Wai ya dai, yau na ganka cikin wani hali haka ka zauna shiru. Lafiya kuwa me yake faruwa ne? Ba dole ka gan na dame ba. Gabaki dai na kasa gane abin da yake mun daɗi. Akwai wani abin da nake aikatawa ne na zunubi. Na yi na daina amma ya gagara. Na rasa inda zan bilo lamarin nan. Na yi abin nan yana ci na kullum idan zan yi. Wallahi na kasa gane inda mafitan yake. Haba kai kuwa, menene haka kake aikatawa da kai nadama haka amma kuma ka kasa barin shi. Menene dan Allah, faɗa min na ji. Wani saɓon Ubangiji ne wanda nake yi, wanda kullum ina so in bari, sai na bari na kwana 2-3 kuma in sake aikatawa. Wallahi abin kullum cimin zuciya yake yi. Dan Allah ka bani mafita. Wannan abin ba komai bane illa aikata istimna'i da kuma shan taba. Waɗannan abubuwan suna damina kullum. Na rasa inda zan yi. Na yi. Haba, in dai wannan abin ne ai ina da mafita wanda zan baka. Wallahi insha Allahu, in dai ka kuturce wannan abin a zuciyanka, kai da aikata irin wannan laifin, in Allah ya so ya yarda har abada. Insha Allah. Wannan abin da kake gani yana da wuyan bari, amma in dai za ka rike abin da na faɗa maka, insha Allahu wannan abin mai sauƙi ne a gare ka. Za ka rabu da shi na har abada kuma bari ta bai sake zuwa zuciyanka ba. Da farko dai abin da ya kamata ka fara dinawa shine wannan istimna'i, saboda shine kallon sarauci. Daga kallon sarauci yake farawa, sa'annan kuma ka rika haka ji ka aikata shi. So da farko dai da abin da zai kai ka kallon sarauci ka daina. Na biyu haka shi ma shan taba. Ni inda masu shan taba ya suke ka nisanta kanka da su, saboda idan ka je kusa da su dole da ka ci ra'ayin sai sha. Sa'annan shi ma istimna'i, isan da ka je ka kalli tsiraici za ka buƙaci kai ma ka biya wa kanka bukata. Sa'annan ka daina zama kai daya a ɗaki ko kuma wani wuri ka keɓe kai daya. Sakamakon hakan yana jawo irin wayannan abubuwan ɗin. Na uku kuma shine wato shine na maganar istimna'i. Duk sanda ka tsaya da kanka shi ɗin yana don faro ka ko kuma yana saka maka wannan abin ka aikata shi na istimna'i. To kai ma a zuciyanka ba wai ba kan shi za ka yi ba, ka rubuta ko kuma ka faɗa ma kanka cewa duk sanda ka aikata shi to za ka yi azumi ko kuma za ka tashi kai sallah raka'a 2. Domin duk da sassan da ka aikata wannan abin nan, ka tashi kai sallah raka'a 2 ko kuma washe gari ka ɗauki azumi sakamakon ka yi wannan abin nan. To a rana tashi in dai za ka jura irin wannan abin, daga zaran ka tuna ka yi sallah raka'a 2 ko kuma ka aikata kai sallah raka'a 2, shi ɗin bai taɓa baka daman ka aikata shi ba, sakamakon cewa ya san idan ka yi kana aikata abin alkhairi. Na gode dan uwa da wannan shawara. Insha Allahu ni ma zan je in jaraba. Kuma in Allah ya yarda wannan da gani shine mafita.